na gina rijiya ta ashe ba zan sha ruwanta ba, domin ni a rayuwata ban taɓa sanya kamar ki ba. Ashe rabi yayi hukuncinsa, kai kanana ka rabbi yana nasa, mai rana ya karba ranarsa, ba ni ne mijinki ba ta mo mai sauna ka taimaka mini ka agaza mini a rayuwata, don Allah ka bani kyautan abin da zai faranta zuciyata. Ma'ana dai ka bani hoton ka in na kwanta idan ga kallon ka, don kullum sai na yi mafarkin ka ban so rabuwar mu ba. Wayo ni a bari ya gona jinin jikina barban kashina, ke ce fitilar idona ganin kina haska rayuwana. Wayo yau na rasa mai sona, hawaye cikin idanuna, bakyanan wa zai share kukana, ban san yaya zan yi ba ta ko abana. Ma yawan hawaye kullum a idona sai ya fita, har ma ni ina ta zance a zuci ban san yana fita. Idan na yi tunin kalamanka wanda kake mai in na zauna a damanka, ko in na shige tunaninka ban san yaya zan yi ba. Sai fata kin sani kanki na so kamar zana haukace, domin duka wanda zai ganni za ya ganni a firgice. Tarkon sanki ne ya kama ni, bulala yake yana zane ni, kawo magani kidan bani, kin yi nisa ban ganki ba ta ko afana. Akwai wata magana da take ta cina a zuciyata, na bar ta ban faɗa ba, tana ta kona min rayuwata. Sirri ne da ni da mai sona, mai nema mai share kukana, kuma ni kai na bai wa sirri na ban bai wa waninka ba. Idan kin faɗe ta lallai a zahiri kin yi cin amana, kuma kin dau alkawari kin sanar da ke baki cin amana. Idan kika ci amana ta, to lallai ba baki kaunata,
zuciya in ta tona sirrinta ba ta san martabar shi ba. Wayo Daga halin da ka samu kanka ciki godewa suke gwani, watakila hakan ya zama zoma alkairi ne magani. Haka Allah ya so da junanmu, tilas ne mu gode sarkinmu, dan ya san komai ya dame mu ba zai gagarin shi ba. Ashe suna iya canja siffar mutum har ya sha wuya. Halin da na tsinci kaina ba za na so wani cikinsa ba. Ashe